yana min ikirarin cewa duk inda zan kai shi an kai shi don shi ma'aikacin kotu ne. Daga yamuci ya haɗa ni da shi sai ya kama ni yana ta bugu har ya ji min rauni ya kawo ni da bugu yana ta buguna har ban san inda kaina yake ba. Ya faɗi miki wani laifi da kin kamaita kamar me? Bai gaya min laifin da na mai ta kamar me ba. Har yanzu magana da aka yi? Yanzu magana da aka yi cewa yi abin da na mai ai ina ce zan hita bai ce in ta bane hita. Abin da ya faru kulli ne duk inda ya samu buguna ya ka dama ya ce min bai saki na sai ya min wata illa wura. Cin ya bubbuge ni sai ya ce min ya sake ni. Shakka babu. Halin da wannan bayan Allah take ciki hali ne na tausayawa, musamman ganin cewa bayan ta aure da misalin watanni 9 tare da mijin da ta aura, wanda ta aure shi ne a matsayin saurayi ita duk da tana bazawara. Sai dai duk da irin kyautatawar da ta masa, shi kuma bai zan mata ɗanɗa ba, inda ya yi yunƙurin halaka ta, kamar yadda kuke gani ya yunƙurin a bubbuge mata idanu tare da yunƙurin ƙwalƙwale su kamar yadda ta faɗa da bakinta. Kuma ta faɗa ya yi haka ne saboda godogon cewa shi ma'aikacin kotu ne, ko an je kotu babu abin da za a yi, wanda akan haka ne yasa ta yi yunƙurin kaiwa ga wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam da ke wasu jihar Zamfara domin ganin cewa su shiga su fita, domin ganin cewa sun ƙwato mata 'yancinta da wannan bawan Allah ya taushe mata. Ga dai cikakken zantawar da mun kai da ta a ofishin wannan ƙungiyar da ke Gusau jihar Zamfara tare da shi shugaban ƙungiyar, inda ya bayyana cewa tabbas za su shiga su fita domin tabbatar da cewa sun yi abin da dace a cikin wannan al'amari. Ga dai cikakken zantawar da mun kai da ita wannan bayan Allah a ofishin ƙungiyar da ke Gusau jihar Zamfara. Sunana Habiba Mustapha daga unguwar Toka. A shekarun kina? Shekara ta 27. Ga kin zo a wannan ofishi, me ya faru kin ka zo wannan ofis? Abin da ya kawo ni a wannan ofishi mai albarka shine mijina. Daga yamuci ya haɗa ni da shi sai ya kama ni yana ta bugu har ya ji min rauni yana min ikirarin cewa duk inda zan kai shi an kai shi don shi ma'aikacin kotu ne. Shi an mijinki na farko ko kin taba auren wani? Na taba auren wani. Yanzu shi shekara kuna da aure? Watan matara. Shi yana da wata mata ko kuma ke an mata ta farko? Bai da mata, ni an mata shi ta farko. Bai taba yin aure ba? To me yasa ya buge ki? Abin da yasa ya buge ni ya zo ya hita sallah, na ci mashi zan je in kai caji sai ya yi shiru, alama in ya yi shiru in tafi. Sai na shiga makwattan su adda sola da ni je na yi magana caji na dawo, ina dawowa sai na iso ya rufe dakuna. Da ya rufe daki misalin karfe 5 ina zaune har karfe 11 tsaka gidan. Sannan ya dawo da yadda ya buɗe daki ya koma falo ya kwanta, ni kuma na hau gado na yi kwance na. Ya asuba na ya fita ya sallah, ya fita sallah asuba ya dawo, yana dawo sai ya gabro gambo daga karhi. Labule na ya faɗi, yana faɗi sai na tashi na jawo labulen da ni in ɗebe karfen. Yana ganin haka nan to ni ganin naka labulen ne ya dame shi kawai sai ya kawo ni da bugu. Yana ta buguna har ban san inda kaina yake ba. Ya faɗi miki wani laifi da kin kamaita kamar me? Bai gaya min laifin da na mai ta kamar me ba. Har yanzu magana da aka yi? Yanzu magana da aka yi cewa yi abin da na mai ai ina ce zan hita bai ce in ta bane hita. To ka ganin irin yanayin da idanunki suke ciki. Me ya faru idanunki sun kai haka? Abin da ya faru kulli ne duk inda ya samu buguna ya ka dama ya ce min bai saki na sai ya min wata illa wura wadda zan hita da ita. To kulli wanga bugu na hannu? Kulli ne ya kai. Daga na in ya kullin sai ya sa hannu ya kwakwala eje. To ko kin ya taɓa bugun ki baya ga wannan ranar? Yana buguna amma ba kamar irin wanga ranar ba. To tun da baki san inda kanki yake ba, ya an kai wani zo cece ki ko kuma ya? Duk da yana buguna in ban san inda kaina yake ba sai can sai nan warhado, yana warhadowa sai ga makwacin mai isko ya shakure ni. Ina kakaki sai sun ka shigo sun ka yi min agaji. To ko wani mataki da kun ka ɗauka lokacin da koko za mu so mu fara sani dai a yaushe muke wanga wani? Ranar Laraba misalin karfe 7. Na dare ko na safe? Na safe.
Yau muna mi? Yau muna Juma'a. To ku akwai wani mataki da iyayenki ko ke kin ka ɗauka lokacin da abu ya faru? Ba wani mataki da mun ka ɗauka. Kun samu zuwa asibiti? An je asibiti an bani magunguna kuma na shanye su, amma har yanzu jiki na ciwo ya kai kuma idanun na ciwo kuma ga yanan duk abin da annan bai su ɗebe ba. Dan ya kai kamar an watsa min ƙasa ga idanu. Yanzu abin da kika ji? To ga kin zo a wannan ofishi, me kike so su maki? Yanzu ina neman wanga ofishi mai albarka da su shiga tsaka da su yi ta min da hankina na bugun da yamin kuma sannan da kuɗin da na ranta mashi na haya 41,000. Ya kin ka ranta mai kuɗin haya? Saboda ganin da muke kuɗin mu sun ƙari na haya. Na haya? Na inda muke an ta abin ga yanmu. Lokacin da za ku yi aure ne kin ka ara mai kuɗin ko? Bancin mun ya aure ne sai mun san gidan da muke rusga da ya rusga sai muka nuna ba mu san gidan. Sai ya samu wani gida sai da ya samu wani gida sai ya ce bai da kuɗi 15,000 ne an ka bashi. Ina da kuɗi can cikin kuɗin kayan ɗaki na ranta mai 50,000. Sai ni je gida sai na yi magana mama sai ta ɗauko 41,000 ta bani ta ce ga yana a ranta mai. Yanzu kin mai magana baki kuɗi yanzu ko kuɗi? Yanzu na mai magana ba da kuɗi. Bayan kun ji bayan maki wanga abu? Bancin ya bubbuge ni sai ce min ya sake ni. Saki guda ya maki? Saki guda ya mi. Ba ku je wata hukuma ba nan kawai kun ka zo kai tsaye? Mun je wurin 'yan sanda. To me ya faru da 'yan sanda? Ba mu ne jorin 'yan sanda ba, wani bawan Allah Nura makwacin mu shi isko ya sha ni da isko ya sha ni sai ya kira 'yan sanda ya ce a zo za a kashe kai. Nura ana zuwa sai an ka ce ya tashi mata santara sai ya ce me yayi za a kai shi hukuma. Sai ya ce kawai da kare na mana waye wanda yawan ga aikin zai ce me yayi ka tashi ka je ka masa bayani da kidda ya tashi da ka ta yi. An ka shiga nafi aka yi santara. Da an ka je santara ni dai bayan kanta an ka banne zaune. Can an ka zo an ka tambaye shi me yayi babban dan sanda don ya zo ya mashi magana ya ce gaskiya yan mai bayani ya ce mi ta yi kamar tuwon gaban sai ya gaya mai da ya gaya mai sai ya ce to bari in ga makon ga abin da kai bai kai na bugu ba duk abin da an kai na cikin wallahi ba abin bugu ciki wanda zaka mata waka ille. Mu dan kuma baya kadan. Da yace sanadiyar kin hita ne maki wanga bugun. Dama kin saba hita ne ba da izini ne ba. Ina hita akwai ran da yin bai bani abinci ba akwai ran da in ba albashi ba abincin sai ba na rana ni kuma ina da wasu kawaye na shi sai in ta wurin sai abinci in ci. To hitar da kike yi akwai wani zargi da ya kama ki akan hitar koko dai? Bai zargi na akan hitar da na kai. Yan sanda wani mataki su da kinka jira yan sanda da ni je matakin da sun ka dauka cewa sun ka yi in kira mai beli na. Mai belin ki ko mai beli ne? Mai beli na shi ma ya kira mai beli na sai ni sai yana ya zo ya anshe ni irin bayan isha'i don muna zaune magana ci an ka tattara da ya zo ya beli na shi kuma na ya kwana je an ka zo an ka yi beli ne. Yawanci idan an zo belin mutum wurin wasu jami'an tsaro akan ce sai an ba da kuɗi. Ke kuɗi an kawai an ka sake ko kuɗi? Gaskiya an ba da kuɗi. Kuɗin mene an kawai? Na beli. To zuga kikin zo a wannan ita kungiya me kike so ta maki? Ina roƙon ga kungiya mai albarka da ta taimaka ta shiga min a hitamin da haƙina akan wanga walakanci da mutumin ga yami. Allah shi kyauta. Sunana Kwamar Salisu Umar wanda mutane sun kai sani da dan Sulaiman Master yau kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter ma'ana shugaban kungiyar kare hakkin dan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara kuma kungiya mai zaman kanta ta ƙasa amma reshen jihar Zamfara. Ga wannan bayo Allah ta zo ofishin ku kusan mijinta ya mata dan kanan kisa ko a ce ma ya na kasata ya ku haka al'amarin kuma ya za ku ɗauki matakin da ya dace domin ganin cewa a kila kun nemo mata yancinta ko kuma ai binciken da ya dace ne akai. So wannan rashin adalci ne ga 'yan adam suke aikata ɗaya bayan ɗaya kuma da gangan. Yau in ɗiya ta ce ko ƙauna ta an kai ma haka ba zai ji daɗi ba. Na biyu babban abin da ke ɓata min rai irin waɗannan matsaloli da ke faruwa ga jami'an tsaronmu da ke jihar Zamfara. Wannan harka su sani ƙara ce ta laihi criminal ne wanda yake ga doka ɗan sanda bai da ikon kashe kes ɗin da aka cewa ƙara ce ta laihi kai ko kotu ba a haka nan. A ce wannan matsala an kai ma 'yan sanda ita kuma ga suna ganin halin take ciki wa'annan idon suna iya mutuwa gaba ɗaya amma ba a ɗauki mata ko an kai ta asibiti ai ba a jaya kes sai an warke sai an samu lahiya
to bayan an ce an kashe maciji an dace bindi ba a killa kai ba ai da saura. So ina jan hankalin jami'an tsaron mu na jihar Zamfara da sajin tsoron Allah, dukan kes da aka cewa an kawo kes ne na laifi don mu kauce maganin laihin juna don su ba ganin laihin mu. Inda an ka ce an ma ba daidai ba ka zo gaban jami'an tsaro ai ka kai karshe, kuma su ne sun kasan doka, sun kasan abin doka ka magana. Ko da wanda an kai malahi ya ce na yahe ko na jaye bai kamata su jaye ba, a daga a ce a bari a samu lafiya. Yanzu na kira Central Police Station cewa a buɗe wannan kes yanzu, a cika musu ya fara a kai kes nan kotu don a ci gaba da bin kadin hakkinta in Allah ya da. Kuma daga yanzu ga 20 muke da bata lauya, saboda muna da lauyi masu zaman kansu kusan kalkashin jagorancin barista Bello Umar, kusan can ba ta kan cokam tsaye take da bamu gudunmawa a jihar Zamfara. Akwai barista Ayuba can ba ta irin su barista Wali a shirye suke da bamu gudunmawa. Akwai can barista Safiyanu a shirye suke da bamu gudunmawa kyauta ga duk wanda an ka zalunta zuwa nan office a jihar Zamfara in Allah ya da. Saboda haka za mu dibi lawan da ya kamata a ce mun bata. Duk da yanzu na kira 'yan sanda, abinda suke magana wai two fighting ne, ita ma ta bugi mijin ga kai da yammata wanga bugu ta dan hitan mai da rauni, wanda yake ni ina ganin duk abin da ya koro kusu ya fada wuta ya yi wuta zahi. Wannan koda ta haka duk da bamu gani ba, akwai kwatan kai. Idan haka mutum zai kashe ka to kana da ikon ɗaukan matakin kare kanka. Wannan koda ta dan buga mai wata kujera ga kai, wannan kwatar kai ne, saboda shi ai namiji ne. Wannan ashirin muke da bin wannan matsala insha Allah daga yanzu, don yanzu nan ma ga sakatare na can da sauran wasu kwamiti na tura zuwa Central Police Station duk da yau Juma'a ne, a gaggauta drafting FIR a kai su kotu don a ci gaba da kes nan in Allah yadda. A chairman, saboda aikin da kuka yi ka sa rika, wasu na so su tuntube ku ta waya, wasu kuma suna so su san ofishin ku na dindindin. Ga me neman ku ta ya zai same ku? Kusan ina ganin duk wanda yake zaune a jihar Zamfara ya san inda ake neman mu, kuma san inda ake samun mu. Kasancewa kullum ba ka da sama da mutum 40 50 60 office din mu, kuma mahiyancin su maza da mata. Dole in ce duk wanda a Zamfara ya san office din mu, don idan kana abu na alheri kowa sai ya sani, in ma na shari ne kowa sai ya sani. Wanda kuma ba su samu obe isan masu ba, office din mu yana a Kambar Plaza kusa da yar dole inda ake sai da babura, a gaban jari bola kusa da Government House gehen asibitin Farida, ko kuma a tuntube mu ta namba waya 081 3249 4755 masu kallon mu a jihar Zamfara da kuma faɗin ƙasa Najeriya da kuma ƙasashen tsallake ƙasashen waje kenan. Muna muku fata alheri, muna godiya da gudunmoyin da kuke ba mu na kira da addu'o'i na musamman da kuma tallafin da kuke ba gajiyayyu. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ƙara yawaita arziki, kuma Allah ya bar muna ire-irenku, kuma ya sa jihar Zamfara ya zan suna iya ba duk wanda Zamfara tallafi ba sai mutanen tsallake sun ba da gudunmawa ba.